A masu kallo barkanmu da wannan lokaci. Yau mun zo muku da abin da ake ce ma simultaneous equation kuma substitution method za mu yi. Simultaneous equation wani equation ne a mathematics wanda ake ba da su guda biyu, za a yi solving ɗinsu a tare, shi ne za a yi solving ɗinsu simultaneously, ma'ana a tare su biyun. Za a nemo value ɗin x, za a nemo value ɗin y. Saboda kun ga a nan muna da unknown guda biyu, muna da x muna da y. Za mu nemo value ɗinsu. To yanzu me za mu fara yi? Mene ne step na farko da za mu yi? Kawai abin da za mu ce, za mu ɗauki equation 1 sai mu ce to za mu yi making x subject of the formula a equation 1. So yanzu abin da ake nufi making x subject of the formula shi ne shi x ɗin za mu ije shi ya standing alone. Sannan daga nan sai a biyo sai equality sign ya biyo shi sai sauran expression. Saboda haka yanzu nan ga shi a solution za mu ije x ɗinmu ga shi sai mu sa equality sign. So dama mun ce za mu yi substituting ne, za mu yi making x subject of the formula a equation 1. To equation 1 yana tare da 4 a nan tun daga equality sign, daga equality sign sai 4 sai mu sa 4 ɗin. Me ya rage? Wannan 2y ɗin minus 2y ɗin nan. So me za mu yi mashi? Yanzu zai canza position ai. Zai tashi daga nan zai crossing equal sign zai dawo ya haɗu da 4 ɗin nan. So minus ne shi, kuma in dai ya yi crossing equal sign to zai canza sign ɗin shi. Idan dama plus ne zai koma minus, idan minus ne zai koma plus. To wannan minus ne, saboda haka in ya tsallake equal sign zai dawo minus. Saboda haka zai dawo plus saboda haka sai mu ce plus 2y. Sai mu ce kuma yanzu shi ne equation 3. To yanzu mun yi making x ɗinmu subject of the formula, mun ce x equal to 4 plus 2y. To yanzu me ya rage? Abin da za mu yi yanzu sai mu ce okay, za mu yi substituting x in equation 2. Ma'ana duk inda muka ga x za mu cire x ɗin sai mu sa wannan, saboda an ce x ɗin daidai take da wannan 4 plus 2y ɗin. Duk inda muka ga x yanzu za mu cire x ɗin sai mu sa 4 plus 2y. Bari mu rubuta don a gane sosai. Substitute x equal to 4 plus 2y in equation 2. Substitute x equal to 4 plus 2y in equation 2. So yanzu da equation 2 ɗin nan sai mu ce 2x, to sai mu cire wannan x ɗin, mun cire sai mu sa wannan value, wannan abin sai mu ce open bracket 4 plus 2y sai mu closing bracket. Sai me dama a wajen? Sai mu ce plus 5y equal to mene? 17. To yanzu a hakan nan me ya rage? Me ya kamata mu yi? A tsarin lissafi za mu fara buɗe wannan bracket ɗin ne. Kar ku manta muna da tsarin da ake cewa BODMAS, bracket open, division, multiplication, addition, subtraction. So za mu fara buɗe wannan bracket ɗin ne. Za mu ɗauki wannan 2 ɗin da take wajen bracket ɗin nan za mu yi multiplying ɗinta da wannan 4 ɗin, za mu yi multiplying ɗinta da plus 2y ɗin nan. Saboda haka 2 times 4 zai ba mu 8 plus 2 times 2y zai ba mu 4y plus
5y equal to 17. So yanzu me ya kamata mu yi? Yanzu za mu yi abin da ake cewa za mu yi collecting like terms. Wanda suke kama ɗaya za mu iya su waje guda, wanda suke kama ɗaya za mu iya su waje guda. To yanzu wannan 4y ɗin da 5y ɗin nan suna da kama saboda dukan suna da y. Saboda haka za mu ije su waje guda. Sai mu ce 4y plus 5y zai ba mu 9y. Sai mu sa equality sign ɗinmu. Ga 17 muna da shi. To yanzu me ya rage wannan 8 ɗin? Ita ne za mu ɗauko ta sai ta yi crossing equal sign sai ta haɗu da wannan 17 ɗin. To positive 8 ce. Saboda haka in ta yi crossing equal sign ta tsallake equal sign, sign ɗinta zai canza. Saboda haka za ta dawo minus 8. To yanzu za mu ce 9y equal to 17 minus 8. To yanzu sai mu ce 17 minus 8 zai ba mu 9. Saboda haka 9y is equal to 9. To yanzu muna neman value ɗin y ne dama. To me ya kamata mu yi? Za mu yi dividing both sides by coefficient of y. Menene coefficient of y? Shine 9. Saboda haka sai mu ce nan divide by 9, nan ma divide by 9. 9 here cancel 9. 9 here 1, 9 here 1. Saboda haka muna da y equal to 1. Yanzu mun samo value ɗin y mun ce equal to 1. To yanzu me ya rage? Muna neman x. Samo ta. To sai mu ce sai mu substituting y equal to 1 in equation 3. Substitute y equal to 1 in equation 3. Mathematics ne. Wannan y equal to 1 ɗin ko a 1, ko a equation 2, ko a 3, duk inda muka yi substituting ɗinta in Allah ya so za mu samu answer mu daidai saboda mathematics ne. Saboda haka za mu yi substituting y equal to 1 a equation 3. Very simple. Dama equation 3 ɗinmu ga shi nan. Mun ce ne x equal to 4 plus 2y. Yanzu duk inda muka ga y za mu cire ne mu sa 1. Saboda haka za mu ce x equal to 4 plus 2y. Amma mun ce y is equal to 1. Saboda haka za mu ce 2 open bracket 1. To me ya rage? Yanzu nan za mu fara buɗe wannan bracket ɗin. 2 times 1 dai is 2. To yanzu 4 plus 2 zai ba mu 6. Therefore, x is equal to 6. Therefore, y is equal to 1 and x is equal to 6. Shikenan mun gama da wannan tambayan. So, idan kun ji daɗin wannan bidiyo, ku biyo mu a wannan shafi, ku yi mana comment, ku yi mana like, ku kuma yi mana sharing, sannan kuma kuna da tambaya kuna iya yi a comment section. Za ku ga dai muna yi dalla-dalla a hankali saboda a sauƙaƙa lissafin don wanda suke ganin shi ma yana da wahala ko abu ne mai ɗan wahala su fahimce shi. Saboda lallai ana irin wannan bayanan a hankali kuma cikin harshen Hausa da yawa akwai waɗanda za su fahimce shi. Sai mun haɗu a karo a wani lokaci.